wannan bawan Allah baya kauna zaman lafiya a duniyar nan ta mali kyau miki ne amma ku biyo ni ku ji me yake faruwa wata matsala ta hado tsakanin shugaban kasar North Korea da kuma South Korea cikin wannan satin da ya gabata shugaban kasar North Korea ya fito da doka shugaban kasar South Korea warning kan cewar a guji zubar da shara a kusa da border inda ta shafe su inda ya kara da cewa fa idan ba a kiyaye ba tabbas zai mai da mummunan martani aiko wannan magana ce ne ta kada shugaban kasar South Korea Hunter bayan da wannan abin ya faru shine shugaban kasar South Korea ko bai daddare ba yasa aka hukunta abubuwa gashi nan kamar yadda kuke gani kawai sai aka ji aka dinga sakin lip light ma'ana irin sakon nan da ake sakowa daga jirage zuwa kasa inda karshen bayani yake magana cewa aid to North Korea ma'ana taimako zuwa North Korea biyo bayan wannan abin da South Korea ta aikata shine nan shi kuma aiko sai shugaban kasar North Korea ya amfani da hanyar sadarwa inda ya tura da sakonni cikin kasar South Korea da nufin cewa kowa ya koma bakin windansa ɗan makaranta da dama sun samu wannan sakon da dai sauransu South Korea kowa ya cirko tare da kuma tare makarrabai a border da dai sauransu ashe mutumin naku akwai abin da ya shirya kun san bai da wasa but very unfortunately something not terrible happened he did not create any horrible things aiko mutumin naku yasa aka hura balo guda kusan 260 inda aka daura musu shara a ciki da kuma irin guntun kashi ne ko me da wayar sauransu aika kawai aka aika shi South Korea bangaren tsaro na South Korea kuma sai suka ga abubuwa a sama irin like an kasa identifying ko menene takaice muku dai kawai sai gashi balo tana fadowa da shara da waye da kashi yanyanyanya ya salamu this is the most trending funny between South Korea and North Korea balabin sai zama abun dariya yanzu ana nan ana ta yada wannan abun da ya faru muna fatan Allah subhanahu wataala ya hada kansu guda biyu domin fa ba a ga miciji sosai dan Allah kafin ku ji karshen labarin nan me kuka tunanin shugaban kasar North Korea zai aikata mu hada comment section subscribe my YouTube